Raya, Na wace irin sana'a namiji yake wanda ba yake so da shi ba ko ki aure shi? Wace irin sana'a ce? sana'a sai da giya. Wanda yake aure da yake sai da giya ba? Sai mana. Alaikum salam. Wanne irin sana'a namiji yake ba yake so da shi ko ki aure shi? Wace irin sana'a ce in yana yi? Sata. Ba yake auren barawa ba? Shi ne ba zan yi Ko auren barawan bar. gwamnati ne? Ha ban da shi. Wace irin sana'a ce saurayi yake ba yake so da shi ba ko ki aure shi? Daudu. Dan Daudu. Dan Daudu sana'a ce. A mana sun dauke ta sana'a mana. Ya ake yin ta ita? A to zaka ga suna girgije da zuwa ce suna tafiya Abuja su dinga girgije. Wanne irin sana'a namiji yake ba yake so da shi ba ko ki aure shi? Yana sai da irin su koken haka Ba yake so mai sai da ko. gaskiya saboda ai ba ta da kyau. Wace irin sana'a saurayi yake ba yake aure shi ba yake so da shi ba ko ki aure shi? Barawo. Barawa kamar nami. Kowane irin sata in dai barawo ne ba zan iya auren shi Ko ba. barawan gwamnati ne? Eh, Wace irin sana'a saurayi yake ba yake so da shi ba ko ki aure shi? Kiripto. Ba yake auren nan kirto ba? Ba zan iya ba. Wane irin sana'a saurayi yake ba yake so da shi ba ko ki aure shi? Sana'a da saurayi yake. Gaskiya akwai sana'a da yawa wanda saurayi yake wanda ba zan iya auren shi. Kaman wanne guda biyu ko Kamar tela. ba yake so Allah ba zan iya auren shi ba. daya? Gaskiya sai mai aikin gwamnati mai dan karamin albashi ba zan iya auren sa ba saboda yanayin shan mai na. Wane irin sana'a saurayi yake ba ki aure shi ba ko ki soya da shi? Dan Daudu. Dole sana'a ce. Ba irin idan yana kawalci. Wace irin sana'a saurayi yake ba ki soya da shi ba ko ki aure shi? Gwartanci. Wace irin sana'a saurayi yake ba ki soya da shi ba ko ki aure shi? Irin sana'o'i da samari mutane suke wace irin sana'a ce saurayi yana ba ki aure shi ba ko ki soya da shi? Sata wane irin sata? Kowane kala inda barawo ne. Ko da na gwamnati ne? Gaskiya ku duka. Irin dan siyasa haka. Wace irin sana'a yi? Garuwa. Dan garuwa?